To da sarkin dutse ya ga mutanen Kila sun yi masa tawaye sai ya kawo su ƙara wajen sarkin Kano Bello. Shi kuma sarkin maimakon ya kira mutanen Kila da na dutse gabansa ya shirya su, ya yi musu sulhu ko kuma ya aika da mutanensa na cikin fada waɗanda suka san siyasar mulki, suka iya fadanci su yi musu sulhu, sai kawai ya aika da mayakansa na ƙauye wai su je su yi musu sulhu. Daga cikin dai mayakan da ya aika su yi sulhu akwai sarkin Jahun Mamman Zangina wanda ake kiransa Moddibo, sarkin Gaya Garba mai joni da sarkin Aujara Abdu, sarkin Dutse Abdulkadir na ɗaya, sai kuma sarkin birnin Kudu Yakubu, sai kuma sarkin Miga Isa. To umarnin da Bello ya ba su dai shine in sun je Kila su sauka yamma da gari, su kira ma da yakin Kila, su yi masa sulhu da ubangidansa sarkin Dutse. To kafin wannan kungiya ta sarkin Kano ta ƙaraso Kila, tuni mutanen Kila sun samu labarin zuwanta da kuma abin da aka ba ta umarnin ta yi. To su mutanen Kila dai duk cikin waɗannan sarakunan da aka aiko su yi musu sulhu sun fi jin haushin sarkin Gaya Abubakar Garba mai joni. Ba don komai ba saboda ƙoƙarin da yake yi na cewa a yaƙi mutanen Kila tun da suka yi wa Dutse tawaye. Saboda wannan ne dai mutanen Kila suka je suka gayyato Bardan Ningi Umar ɗan Yaya, suka gayyato sarkin Ningi Usman ɗan Yaya da mayakan Ningidan su taimake su akan Kanawa. Shi kuma wannan bayani ya fito ne daga ɓangaren mutanen Jahun masu bin Modibbo. To bayan mutanen Kila sun gama tsarin su kaf na yaƙi tare da mutanen Ningi ba tare da sanin Kanawa ba, sai ga wannan kungiya ta sarkin Kano Bello ta iso Kila. Da zuwansa sai sarkin Jahun Moddiba ya aika wa da madakin Kila cewa ya kamata ya zo don a yi musu sulhu da ubangidansu sarkin Dutse, kamar yadda sarkin Kano ya ba da umarni. To da madakin Kila ya samu wannan sako na sarkin Jahun sai shi ma ya amsa masa da cewa ya ji maganar sarkin Kano kuma ya yi na'am da ita. To amma dai ya kamata kafin a yi wannan sulhu a ƙyala barahajan nan sarkin Gaya ya yi faɗa da mu kamar yadda yake ikirarin yi. To da sarkin Jahun ya ji wannan bayani na madakin Kila sai ya sanar da 'yan uwansa, kuma maimakon su rarrashi madakin Kila har su shawo kansa, sai kawai suka doshi garin da rundunarsu. Su kuma mutanen Kila da ganin sun doso garinsu sai kawai suka faɗa su da yaƙi, gama dama sun gayyato Bardan Ningi ɗan Yaya da mutanensa. To nan ba aka buga yaƙi aka shata daga da ƙungiyar sarkin Kano Bello da mutanen Kila. Mutanen Kila suka gagara ciwo. To da mutanen sarki suka ga sun kasa cin Kila, sai suka tashi za su koma wajen sarkin Kano Bello da kunya ta su. To akan hanya ne sai sarkin Gaya yi sansani a wurin ta kusa da Samamiya. Shi kuma sarkin Jahun da shauran sarakunan suka yi nasu sansayin a Tsangarwa. To da dare yayi da an kwanta barci sai kawai Bardan Ningi da mayakansa suka kai samame suka faɗa rundunar sarkin Gaya da yaƙi babu shiri. Suka cinna wa sansani wuta suka dinga ihu suna afka mutanen Gaya da yaƙi. To wannan samame na Ningawa ya firgita mutanen Gaya, ya tsorata su, don haka mutanen Gaya duk suka gudu. Suka tarwatse da Ningawa suka ga irin ɓarnar da suka yi wa mutanen Gaya, sai suka silale, suka koma jeji suka laɓe har asuba ta yi. To asubar fara daina yi kafin a fara sallah sai Ninga suka faɗa rundunar sarkin Jahun da shauran ƙungiyar Kanawa. Kafin Ningawa da mutanen Kila su yi wannan laɓaɓe, su yi farmaki sai da suka shirya, suka kuma ɓullo da yaƙinsu ta fuskar arewa, wato sun yi yankan baya kenan, inda ƙungiyar Kanawa duk ta yi kudu kuwa Kila ce da Ningi su kuwa arewa ce kawai matseratarsu. Da yaƙi ya kaure sai wasu daga cikin dakatan nan suka yi wajen kudu don firgita, amma shi sarkin Jahun sai ya ce shi ba zai yi wajen kudu ba, gama ba shi da gari a kudu, garinsa a arewa yake. Saboda haka sai sarkin Jahun ya yi kundin bala ya faɗa Ningawa da yaƙi, ya turmutsa cikinsu don ya yi wa kansa hanyar komawa garinsa. To a wannan karo Ningawa sun samu ganima mai yawa cikin mutanen da suka kama har da lifudin Jahun, kuma mayakan Jahun waɗanda suka tsira an yi musu rauni har da sarkin Ban Jahun. To da yaƙi ya ƙare mutanen nan suka dawo suka shaida wa sarkin Kano Bello abin da ya faru a zuwan su Kila. Sai sarki ya fushi ya ce abin da suka yi bai gode ba,
gama shi bai ce a yi faɗa da mutanen Kila ba, sulhu ya ce a yi. Wannan ta sa Bello ya ɓata 11 bata gyaru ba, kuma tun daga wannan sarkin Jahun ya yi fushi ya daina zuwa Kano ko an yi kiransa don tsoron fushin Bello. Wani makaɗin sarkin Jahun ya yi wa shauran daga tannan da Ningawa suka yaƙe su zambo. Wannan mawaƙi dai da ake kira ta Dagula ya ci gaba da ziga sarkin Jahun kuma yana yi masa gargaɗi akan kada ya kuskura amsa kiran sarkin Kano Bello, gama kuwa in ya je Kano Bello zai kama shi ya sa a kashe shi, kamar yadda sarakuna suke yi wa daga tansin sun yi wani laifi mummuna. Ga abin da dai yake gaya wa sarkin Jahun. Ya ce, sarkin Jahun Mamman Zangina, in ka tsaya na fi kare faɗa, in ka gudu na fi kare gudu. Sarkin Jahun Mamman Zangina, yau kira gobe yawan kira, amma kira tara amsa sau ɗaya. Amma in za ka Kano ni ba za ni ba, daga dashi zan koma Giji. Fulani na cikin Kano masu zaman rufi, in ka je ai sa kan maka, da kisan soro gara na sabara. A nan dai abin da wannan mawaƙi yake tuna wa sarkin Jahun shine irin makomar sarkin Dutse Bello da ta na Lara. Shi sarkin Dutse Bello da saɓani ya shiga tsakaninsa da sarkin Kano Usman ɗan Dabo, sai aka yaudare shi aka kashe shi. Wasu ma zaka ce a ɗube shi aka yi, ba kashe shi aka yi ba. Na Lara kuwa shi ɗan sarkin Auye ne kuma mayaƙi ne na gaske. Sarkin Haɗejiya Buhari yana shakkarsa a wajen yaƙi, in aka yaudare shi ya kirawo shi Haɗejiya aka kashe shi a cikin asiri. Da wannan dai shine gargaɗin da ta Dagula yake yi wa sarkin Jahun. Haka wannan mawaƙi ya yi ta yi har sai da sarkin Kano Bello ya rasu.